ana faratu akwai kashi nan sallah wanda ke kan hanyar shi za ya je san bisa dole in yi shiru na tuna da yayana ne kai direba saurara ji nake kamar mun yi fashi Faci ne bani na face to gani mu sanna cikin nutsuwa kamar ganganci shi fa karfe na so a dinga mai sassauci karkada mu aboki ubangiji zai kai mu kalle ku ya direba kalli gabanka kamar ana hasko mu ina ruwanki aini da shi muke zancen mu ka duba nan har na yi shawara bana fasa na so in sa yan sanda su kai ki bayan kanta wai ya kake ta zura gudu ba niyar tsayawa sallah amma abokina yaushe ma kai asibahi da har kake matsalan ba dakata ai sallah to in an yi so bauchi guda ka ce na in sai masa to kila ba na ra'ayin irin abincin naku in dole ne kuma sai in ga mai saka ni in ci shi direba ni ku a motar ka ko kana da zubana ka bani in buge bakin ta ja'ira irin ni dai ina addu'a rabbana a wannan hanya Allah ya samu ka kura mu ba take mu huda wallahi da mu huda